kurba. Amaryar shekara. Kar ku sha maɗaci a so ba za ya zo da kyau ba. Amaryar shekara. Ciwo bai zama mutuwa ba ka daina raba gumba. Amaryar shekara. Baka matarar shi kullum tana fargaba. Amaryar shekara. Ka daina karya mata gwiwa tun da kai ta zaba. Amaryar shekara. Hakan bai yi kyau ba. Ka daure ka duba hawayen ta tarba. Kullum tana kuka ba ta fice bakin ciki ba. Amaryar shekara. Nadia, shi lokaci wakili ne, kamar yadda Hausa suke cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Arziki kuma kowane mutum yana jikinsa, ko da ya guje masa wata rana yakan da masa na dindindin. Ki sani wannan shine arzikinki, kuma ina roƙonki don Allah kada ki bijire masa, ki masa biyayya, ki bi shi sau da ƙafa, domin mu kanmu ba mu san waye ba, Allah ne kaɗai ya san dalilin da ya sa ya kashi cikinmu. To umma. Menene kike kuka? Me dalilin yin wannan kukan naki? Babu komai umma. Kawai na tuna da Aminu ne. Allah sarki Aminu. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Amin. Nadia, idan har baki cire Aminu a cikin zuciyarki ba, ba za mu taɓa samun wannan dukiyar ba. Dukiya kuma umma? Nadia kenan, ke yarinya ce. Baki san me rayuwa ba, kin yi iya bakin kokarinki kuma kina yi, da haka ki bar min komai a hannuna, ni zan karasa ragowar. Shikenan umma. Salamu alaikum. Wala kiran ta zo. Amu alaikum salam. Waye ne? Wani so ne ya kaya soji a waje. Soja? Waye soja kuma? Ina wuni? Lafiya kalau? Ya mama? Lafiya kalau. Dama na zo na sanar da ke ne. Gobe za a ɗaura mana aure. Kuma da zarar an ɗaura, jibi za mu tafi. Na sani, ban manta ba, kuma ba zan manta ba. Kin taimaki kanki. Sai kuma abu na ƙarshe. Zan aure ki ne, ba wai akan so ba. Sai a dalilin abu guda ɗaya. Idan ma kina ji a ranki zan aure ki akan so ne, to kin yi kuskure. Shekara ɗaya tal zamu yi da kuma da zarar mun dawo mun rabu kenan. Na sani. Me yasa kake son tuna min abinda na riga da na dade da sanin sa? Gara na tuna miki. Domin karki su kankance da yawa. Domin ko a jiki ke kin san akwai tazara tsakanina da ke. Kaddara ce kawai za ta haɗa mana shimfiɗa da ke. In ban da kaddara, mai zai sa har yanzu na kasance allura? To ban kasance mai rabon ɗaukan ki ba. Face ke kin kasance tsotsai. Ko kuma in ce ruwan kashe gobara.
ina girmama mahaifiyata sosai. Wannan dalilin ne kadai yasa na amince. In dai wannan ne dalilin to bana bukata. Kana da damar ka zo ka dauke ni da zarar an daura mana aure. Amaryar shekara. Ba sunana Amaryar Shekara ba. Nadia shine sunana. Baki da sunan da ya wuce haka. Kuma haka zan ta kiranki. Kina da bukata ne? Ba ni da shi. Na san ba za ki rasa wani abin bukata ba. Dama na san ba za ki rasa ba. Da wannan nake miki sallama, Amaryar Shekara. Kin gani ko? Ni dama na san wannan mutumin daga gani bakon arziki ne a gare ki, amma kike neman ki zubar mana da garin mu. Ni dai umma addu'ata Allah ya tsare ni daga sharrinsa dan wallahi da alamu mutumin nan bashi da kirki. Me yasa ke a kullum ba kya nema wa kanki maslaha da zaman lafiya? Umma wallahi gaskiya nake faɗa miki. Waɗannan kuɗaɗen da kike gani da ya baki su kaɗai sun isa tabbatar mana da cewa mutumin kirki ne, amma a koda yaushe sai ki dinga neman ki jefe shi da kalamai marasa daɗi. Wannan ba daidai bane ba, ki rinka yau kanki adalci. Umma me kirki da kuma rashin kirki? Sannu uwata, tunda har za ki kalli tsabar ido na kice kina tambaya ta me kirki da rashin kirki, ban sani ba. Ki haƙuri umma, ba nufi na bata miki rai ba, ki yafe min. Amma Nadia, ni ban san me yake damun ki ba. A koda yaushe tunaninki da soyayyaki tana kan wannan gawar. Ba za ki iya ɗauke zuciyarki ba, ki ɗauke hankalinki? Kin kasa ganewa kullum ina nusai ki? Ki haƙuri umma, amma tunanin Aminu ba zai iya fita daga raina ba har sai ranar da na bar duniya. Ya ƙaunace ni fiye da tunani, ya nuna min kulawa, zafi ko sanyi, yanayin akwai ko babu. Ta yaya wanda ya nuna maka wannan kulawar za ka manta da shi cikin sauƙi umma? Ki sani dai soyayyar da duk zaki aje a cikin zuciyarki daga yau ne zuwa gobe. A gobe in an ɗaura miki aure sunanki matar wani, kuma idan har zaki aje soyayya wani a cikin zuciyarki kin san cewa haramun ne ko? Na sani umma. Amaryar shekara, amaryar shekara, amaryar shekara, amaryar. Amira. Na'am Umar. Me ya hana ki bacci? Aurenka. Kar ki sani mamaki mana. Ina zaune ni kadai ina tuka ina warwarewa. Ji nake kamar na ce a fasa auren nan. Kamar gaske. Me kake nufi? Kina da ƙarfin hali. Bai kamata ɗan ƙaramin abu ya gagare ki ba. Haka za ka ce? Sai kike na sai na fasa auren ko kuwa? Umar, sallama ma wata kai na tsawon shekara ɗaya ba ƙaramin abu bane a gurina. Shi yasa zuciyata ta kasa yafe min haka. Sai kike na sai na fasa auren ko kuwa? A'a, Allah ya kai mu gobe a ɗaura auren. Da zaran ka tafi komai zai wuce a wurina. To daidai ne. Yayi sai da sani. Amarya. Umar, na bar mata kai har na tsawon shekara ɗaya. Ina fatan za ka rike alkawari, ba za ka watsa min kasa ido ba. Zan yi ƙoƙarin haka. Ba ƙoƙari nake son na ji ka ce min, so nake ka ce min za ka yi. Su Amira manya. Ba haka bane. Ina son na samu tabbaci ne daga gare ka na cewar za ka yi.
Baki da damuwa ne. So tare akan samu damuwa da maza akan irin wannan. Kin yadda da mijinki? Na yarda da kai amma ba da zuciya. Ba zan taɓa cin amanar ki ba. Na san kai nawa ne daga yanzu har zuwa ƙarshen rayuwa ta Umar. Ba dai daga yanzu ba. Daga dai shekara ɗaya. Ka daina tuna mun yana mun raɗaɗi a cikin zuciya. Ki haƙuri. Ni ma ba na faɗi haka da niyan ɓata miki rai bane. To mu dai za mu ci. To Allah ya tsare. Allah ya kiyaye ka lafiya. Ya rabi. Wannan wani irin ciwo ne haka? Masu aure nawa muka kashe? Ka kashe shi ko? Me yasa za ka kashe shi? Na rasa iyaye na. Kada ki ce mun ta rasu. Wannan cutar ta ba ta tashi wace mutuwa zai. Ka gaya mun gaskiya dan Allah me yake damun dana dan Allah. Me yasa ke zargin ni na kashe shi? Ki share hawayenki. Yanayinka kaɗai ya bani amsar tambaya ta. Ba wani yawa gare su, miliyan 3 kawai nake maka. Menene alaka ki da wancan dan iskan da kake da shi? Da ka tsaya ka saurare ni, ka ji abin da zo maka da shi. Ya cika. Baki zan munafuka ba. Aisha labi ba kuma ba barauniya ba. To karki damu komai yana wucewa. Ki ƙara haƙuri sannan ki ƙara nutsuwa. Kamun lambar ki. Lamba ta kuma? Akwai matsala ne? Ina ganin ai babu matsala. Ko haramun ne ko kuma na gaya miki wata kalma ce wacce ta saba wa shari'a. Irin wannan kallo haka sai ka ce baka taba gani na ba? Duk wanda ya ganki a haka ai ya tabbatar da cewa hajici. Yadda ka mata akan wannan yarinya, yadda kake bala'in santa. Idan ta kasance mata aure, ya za ka yi? Ba mata aure bace ba. Wallahi ni matan aure ce. Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba. Laifin waye? Sarauniya ta Ummu Abiha, kin ga inda kike kyau kuwa? To ai kai din na musamman ne. Bayan sai da aka gama wahalar da ni din. To ai duk abu mai daraja sai an sha bakar wahala sannan ake samu. Ko ni din daraja ta bata kai bane. Laifin waye? Rubutaccen labarin turka-turka da ke faruwa tsakanin ma'aurata 'yan Alisa masu caccaba ado tamkar a gasar kyau. Wato wani lokacin idan na kalle ki kina mun kama da budurwar da bata taba yin aure ba. Ki ai tamkar zinariya ce. Samun ki sai mutum yayi babbar sadaukar. To alhamdulillah na gode Allah da ni ta wasu sadaukarwar na same ta cikin nasara. Laifin waye? Labari Mustapha bin Adam. Tsara labari Adamu Abdullahi. Ɗaukar nauyi Mustapha bin Adam. Shiryawa da kuma bada umarni Adamu Abdullahi. Dan Allah ka rufa min asiri. Ina tare da mijina.
Me yasa kunnen kashi ne da kai? Me yasa baka tsoron Allah ne? Anya kai mutumin kirki ne kuwa? A'a, ni ban faɗa ba. Kuma Abiya? Na'am, Abubakar. Me yake so ne wai dan Allah? Kai kasa da muryarka. So kake mutanen ofis ɗin nan su fahimci abin da ke tsakaninka da 'yan aiki? Ko so kake a fara zargin ka kana da halaka da 'yan aikinka? Ina wuni baba? Haba. Na karbi dai ina wuni. Amma ba maganar baba. Gurin ki nazo. Waje na kuma? Bare kuwa. Minal ta wuce duk inda kake tunani domin ko shu'umin mace. Wannan ita ce kadai hanyar da za mu domin azabtar da ita. Sannan ne kadan Minal za ta san cewa ruwa ba ta hankali gari. Laifin waye ku garzaya Al-Tahrir Media Global Concept da ke kan YouTube domin kallon wannan cakwakiyar a duk ranar Alhamis da misalin karfe 7:30 na dare. Ku yi subscribe tare da danna alamar kararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Dan Allah mu yi haƙuri da junanmu. A duk yanayin da muka samu kanmu, kar mu ba mu iya dama su yi dariya a kanmu. Ni da kai, haɗin Allah ne. Duniya ta shaida. Tare da juna. Za mu rayu. Tare da juna. Za mu mutu. A kowace safiya, nakan tashi da farin ciki da ɗauki saboda na san zan ganki. Saboda sanki kaddara ta ce, ƙaunarki halitta ta ce, rayuwa da ke tilas ina ce. Na gaji da rayuwa da kai, ka fita daga cikin zuciya ta Safwan. Allah ya sa da hannunki bai ji ciwo ba. Waye Samir? Bestina ne. Besti. Ya, bada wani abu ne. Ba komai. Ni kan san mai na wannan ƙawata ki ne. Aisha? Yes, ita. Sai dai kuma ba ta sallah ba? Zuwa kai ka shiga min kicin ka dauko abinci? Gani ne na ji na ɗebo dabbobinki abinci ɗazu. To ko ubanka ne zai dawo duniyar nan ina tabbatar ma ba za ka ci abincin nan ba sai ka gama min aiki na. Wannan ne ya bushe na wanke sauran su ba su karasa bushewa ba. Anya wannan ka wanke min ya fita ma kuma. Sun kuma ne. Ya isa. Iya abin da ka iya kenan cin tuwo shi ka iya. Kin gama daga yau kin gama wallahi duk abin da kika mun yi miki. SairaMovies brings you another love teaser. Shin me ke faruwa ne? Me ke faruwa ne? Lafiya. Dole akwai abin da ya faru. Jikin sa ne sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Kin san waye Butulu? Umma na sani. Daman fa ni fa tun farko ba wani kaunar abin nan nake. Kaga. Ka bar wannan magana kawai. Ba komai kenan ba abin da zaka iya yi. Ba na biya maka ba. Ka san girman Allah ko sama da ƙasa za ta haɗe. Saboda baka da komai a tsakiya dole ka ce haka. Majnunin so. Ina ji a raina akwai wata rana da za ta zo da ɗayan mu zai zama abin tausayin da sai an tausaya masa saboda zai yi babba. Ya baki rika yin irin wayannan maganganun. Wai duk lokacin da muka zauna ana hira mai daɗi sai kin bata mutun rai. Ni kin ga tafiyata. In ka zo an ji mamma ba za ka sa. Majnunin so. Produced by Abubakar Mesa and Musa Kaka. Co-producer Adam M. Kwaro. Executive producer Sunu Saidu Gaya. Stories
screenplay and directed by Awal Usman Gado. Majnunin so. Yaro an ce ya je ya tone don haka yaro bai tawakkali ba. Shi sai ku kai su gidan mahaukata. Za ku iya samun sa akan tashar mu mai suna Majnunin so. A yanzu haka muna ɗora shi. Ku bibiye mu don jin daɗin ku. Amaryar shekara, daure ka riki hadani, daure ka riki hadani. San ka ba mushi a rai ka gaba zai yi in saka ka nan ba. Amaryar shekara sai